Yawa gashi nan. Wannan gida yana sabon titi bayan gidan man DI. Yawa gashi nan. Ga location ɗin sa nan. Ga layi nan. Nan ma layi ne. Gashi nan. Babban hanya can ta kwalta zai shigo da ran haka. A zan location ake fara sauran. Yawa ga drive-in ɗin nan mun shigo wadatacce. Gashi nan gida ne ta shara kawai za a yi masa. Za a fi fito da gina. Nan ma dakin ne. Tirazo ne ma a wannan ɗin rijiya nan ga falo nan za mu shiga nan toilet ne a cikin falo shi ma ga kitchen nan da ta ce a cikin falo tagogi ga kuma falo nan. Nan duk tile ne ga dani nan ga ɗaki ƙato guda ɗaya daga cikin falo shi ma duk tile ne. Ventilation ne nan amurka masu kyau nan ma ɗaki ne guda ɗaya mai kyau babba shara kawai za a yi gida. Amurkansa masu kyau ga dani nan daga nan za ka shiga sitirin ɗin mai gida ƙato ga shi nan shi ma. Ya ƙara so ke nan. Yawwa ga shi nan da toilet ɗinsa da komai sitirin ɗin mai gida ne shi ma. Ƙato ƙofa ciki da waje. Sannan za ka fito kuma ta nan.